Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam muna son mu ji sunanka. To da farko dai sunana Jawad Lawal. To Malam Muhammad Jawad Lawal, kamar yadda muka ga al'umma sun haɗu a wannan muhalli, zan so in ji menene ake yi a wannan wurin kuma menene ya baka sha'awa haka zo. To da farko dai ba komai ya tara mu a wajen nan ba, mun zo ɗaurin auren ɗan uwanmu, yayanmu kuma abokinmu. Mun zo mu taya shi murna na farin ciki, muna taya shi farin cikin samun damar yin aure, wato ainihin raya sunnan ma'aikin Allah, wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ya kawo mu kenan a wannan waje, kuma mun zo mun taya shi murna 100%, kuma muna goyon baya, kuma muna addu'a Allah ubangiji mu ma ya nuna mana namu, nuna mu muna da rai da lafiya, kuma ya ba su zaman lafiya, ya ba su abin da suke nema mai albarka. Alfarmar sayyida Fatima salamullahi alaiha. To insha Allah, kamar yadda na fahimci kai magana cewa ɗaurin aure ne aka yi na yayanku, kuma ɗan uwa kuma aboki na kud da kud na jini. To kuma zan so in ji wani irin farin ciki ne za ka nuna a wannan ɗaurin aure da aka yi. To gaskiya na yi farin ciki matuƙa, saboda ka san shi farin ciki in ma ya yawa sai ka rasa ma abin da za ka yi hakika. To ina farin ciki, kuma Allah ya sani na yi farin ciki iya matuƙa, ko ni ba zan iya misalta iya farin cikin da nake yi ba. Yau an waye gari ɗan uwana na jini, Allah ubangiji ya ba shi ikon yin aure. Wannan abin alfahari ne a gare ni hakika. Na ji daɗin wannan al'amari 100%, saboda ina tunanin ma da nawa ne tabbas ba zan yi farin ciki ma sosai bisa ga nashi, saboda na fi kowa gurin in ga ya cikakken mutum, ya ɗauki girman shi da kinginsu, saboda ya duk duniyar nan daga ni sai shi a wajen mahaifiyarmu. Kusan shi ne yayana, shi nake yiwa ban da wanda ya fi man shi a dai duniyar nan a halin yanzu dai. To kaga ya farin cikin da zan yi ni ba zan iya misalta shi ba. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa, ina alfahari da wannan rana. To masha Allah, zan so daga ƙarshe in ji wani kira ne za ka yi ga waɗanda su yanzu suke kan hanya ba su da kai wannan mataki ba. To kiran da zan yi, ni ma zan sa kaina, saboda duk abin da zan faɗa ma wasu kamar na faɗa wa kaina ne. Hakikan ina kiran 'yan uwana, wato ainihin da abokaina, da 'yan uwa na addinin musulunci, da ma na jini, da dai na zamantakewa rayuwa da kinginsu. Ina kiransu da mu ƙara jajircewa tsakani ga Allah. Dole mu ƙara jajircewa, saboda mu fito mu ba mara kunya. Baka da abin da matashi zai yi ya burge annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar ya raya sunnarsa. Hakikan matasa, inda muka rike sunnan ma'aiki, babu yanda za a yi mu tozarta ko kuma mu shiga wani halin rayuwa. Da duk wannan ɓanace-ɓanacen da ake yi, da matasa sun jajirce wajen rike kansu da kula da kansu da kula da komai nasu, hakikan da ba a samu taɓarɓarewa rayuwa kamar haka ba. To ina kira ga 'yan uwana, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu san abin da ke gabanmu. Ya kamata duk abin da ya zamto raya sunnan ma'aiki ce, ya zamto mun bashi goyon baya 100%. Hakikan wannan kira nake ga 'yan uwana na kusa da nesa, domin a gwada tare a tsira tare. Wannan faɗa annabi ce, ya ce dukkan abin da kake so, to hakikan ka so wa ɗan uwanka. To hakikan ina so ma 'yan uwana, kuma ina farin cikin da irin wannan ranar tasu su ma sun zo, saboda a taru mai farin ciki tare, mu taya su murna da samun wannan lokaci. Allah ubangiji ya samu. To amin ya rabbal alamina. Malam Jawad, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya kai mu ita ma hidimar taku, dan yanzu mu ma mu zo mu yi badago, mu yi warkaje, mu yi warshagale walle. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah masu kallo, kamar yadda kuka gani, wannan shine Malam Muhammad Jawad Lawal, wanda shine kamar dan uwa, aboki, amini, kuma
kuma ƙani ga shi ango wanda aka ɗaura mashi aure wato Bakir Lawal da kuma amarya shi Fatima Suleiman, wanda muna fata ubangiji Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya sa albarka a wannan aure nasu, ya fitar da iri masu albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A koda yaushe sunana Salahuddin Sunusi Shi'it. Muna kira ne da gare ku domin ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Mai Allama Channel TV. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.